shiga gida ka yi alwala kana ji ana kiran sallah kana wallahi yaron nan na dawo baka yi alwala ba wallahi yana zane ka kai sallah wai ko kai sallah asuba je kwa ba kai ba shiga gida Allah yana dawo Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Yawwa. Malam liman yana nan? Malam liman baya. Baya nan. Baya. To dama sako ne muka zo mu kawo mai amma tunda baya nan shikenan. Duk abin da kai wa malam liman kamar ka min ko kudi ka ba malam liman. Ka kawo min. Ko kudi aka ga mai ko? Kenan kai kana nufin waliyinsa ne? Haka. Haka kace? Dama zuwa muka yi mu zana malam liman. Kuma ka ce ni abin da aka yi wa malam liman. Ba kai aka yi wa. Ba kai aka yi wa. To ai ku bari. Ai ba batun dawo wannan. Ai ba batun dawo wannan. Malam liman ko kace kamar amai ko? Allah ya isa. Ka ga mana kai waliyin malam liman ne? Mun ga malam liman din ma. Amma tattaka mai kawai. Ya mai dai. Ha?